shiryawa wannan hanyoyin da ya zazzana su ke duka bai duka bi su innahu domin shi dan lakum aduwwun mubin ya zama maki ne a gare ku mai kuma bayyana adawa fa yin zalaltum amma idan ku samu zamewar kafa ba ku yadda kuma kun bi abin da ake gaya muku ba min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu bayan hujjoji daga Allah sun zo muku ga komai an bayyana muku shi hujjoji daga Allah sun zo amma duk da ba ku samu bi ba shi ke nan fala muku sani annallaha azizun hakim shi Allah dai ba a rinjayarsa shi al-azizu ne shi shi ne mai rinjaye ala ayi halin shi mabuwayi ne bai da shi kuma shi hakimun ne gwani ne wajen tsara al'amura hal yanzu nuna su wayannan mutanen wato ba komai ba suke sauraro ba illa an yi ati yawon lahu fi zulalin min al-gamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba komai suke sauraro ba illa ranar ta lahira suna sauraron kurin su ga Allah ya zo musu ya zo wato a cikin giragizai cikin wani irin inuwa na girgije da mala'iku su zo ran tashin alkiyama don a zo a yi hukunci kasan Allah ya ce waje a rabbuka wal malaku saffan saffa kan tashin alkiyama ba Allah zai zo ya hukunci mala'iku za su zo sau to wannan zuwa da Allah zai yi Allahu alam da kaifiyar wannan zuwa an bawa Allah sani ba da maka ce za ka fassara kaifiyar abin Allah shi kadai sai da kaifiyar take don wasu suna yin ta'addancin fassara a gurin sai su ce Allah zai zo malaku sashi a tsakiya ne kamar yadda wani bus in zai taho ga fasawa an sashi a tsakiya an taho taka to kaga ai wannan mutum ya yi ta'addanci ba babba gabar Allah abin kurin shi ya san wannan kaifiyar na'am wa qudiya al-amru sannan kuma azantar da hukunci tsakaninsu shikenan Allah ya zai hukunci na aljanna ya tafi aljanna na wuta kuma ya tafi wuta wanda kuma aikin su ya daidai lada da zunubi ya yi daidai to sai yanzu an auna aikinka na lada bai rinjaye ba da naka tafi aljanna na zunubi kuma bai rinjaye ba da naka tafi wuta to sai aka su ake tattarawa akwai wani dan tudu ana kiran shi al'araf anan za a tara su to wannan tudun daga can tudu ne sosai suna hango yan aljanna su daga kan sama ko kuma sun yi haka san wuta dama ai ta jahannama rami aka yi ai jahannama rami aka rika haka mai zurfi ana aka yi wutar ba wai haka aka yi wutar haka kaman a gida aka kulle gurin haka ba a rami aka yi jahannama aka kukkulle da gate kun zo abin gudu gate din aka zira mutane ana wurga su mana shine ai gangarawa ake cikin ita wuta ba wai za su gane kamar gida haka ba na'am shi sa Allah ya ce ma yuguni anu maluhu idza taradda shi kafiri da bai da gaskanta Allah da Annabi ba to dukiyar da ya tara a nan duniya ba za ta mai amfani bai za ta radda yadda ya gangara ya shiga wuta aga shi wuta gangara ake yi a silmiya yadda ya silmiya fada ciki turani ce kudin su duka gudun yatun ya tafi taka su ga abubuwa nan kuma suna tattare shi na azaba iri na to saboda haka su wayannan yan tozon araf da suke tudun araf su ba sa wuta ba sa aljanna to suna hango wayanda suke gidan aljanna kuma san haka suna hango wanda yake tura a wuta suna mamaki ana taɓa juna kai kalli suwa ne a wuta da su wuta ba dai a duniya suke cewa su ne akan gaskiya ba to kalli mutanen da suke cewa su ne ba a gaskiya ba kalli su kuma sun wuce aljanna ya haka ai ga irin tanan kai sai ga suna kira su ai ga irin tanan to ga hidan Allah ya bayani yace za su rika magana za su rika magana a gani na to saboda haka a wannan lokaci ya kudi al'amuru an zantar da labari kuma an yi hukunci na aljanna ta ba aljanna da su muta su ma wayancan na kan araf din daga baya dai
ka san dama Allah ya ce shi rahamarsa ta fi azabar tarin jayi azabarsa rahamar ta fi yawa shi Allah ai wato rahamar da ya tanada zai wa bayansa yawan nata ya fi na azaba ai sa aljanna ma ta huta yawa ai wuta dan wani karamin guri ne akan aljanna mutum ɗaya ma sai ga tana ma ta huta hutan ma gaba daya saboda ai wuta gurin azaba ne shi gurin azaba wa zancen wani yalwa za a baka shi ana so dama za a punishment ɗinka ne azaba ka sai an baka wani katon gida afurki kurin ya ishe ka afurki ɗaya ya ishe ka kurin don a ji daɗin tamola da mutum ba daman guduwa amma in aka sa ka wani katon gida in aka ma wani naushi guda ɗaya ko haɗa ma dundurusu sai ka iya zura da gudu ke can kaga kafa biyo kuma ka ɗan dai ɗan huta amma ba cikin afurki ne ba inda za ka a gani sai duka kurin to shi sa aljanna ya ta tafiyarwa aljanna gurin hutawa ne gurin ni'ima ne sa ta faɗi da yalwa da kayan ni'ima da suka huta su ke take gurin azaba ne salbani isra'ila Allah tabaraka wa ta'ala salbani isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah tabaraka wa ta'ala ce salbani isra'ila ka tambayi banu isra'ila nan mana ya karamar rasuli cewa kam atena min ayatin bayyina nawa ai mun ba su ayoyi nawa ayoyi nawa saboda yawan su wanda annabi Musa ya zo da shi annabawan su zo da ayoyi iri banu isra'ila ba ga annabi Musa Allah ba shi ayoyi 9 ya zo da su sun gani amma da ya faru da baya ga annabi Isa shi ma zo da nashi ayoyin yana warkar da marasa lafiya gurgu wanda bai da kafa ma ko ta shanye ko ta kuce ko babu ita annabi Isa da ya daga shi bismillah sai gurin mutum kafa sun samu sai bike makawu wanda tun da yazo duniya bai taba gani ba ba wai da yana gani bane ma irin wanda ma ba ma kawai idan ba gaba ɗaya ma annabi Isa alaihi salam sai ga da yayi bismillah ko ya shafa kurin sai idan ya buɗe kuturu ko in yaɗu sun buɗe sun zube gaba ɗaya ko suna nan sun lankwashe ko me yasa su dai annabi Isa da yayi bismillah bin za su miƙe rashin lafiya kowane iri annabi Isa da yayi bismillah shi kenan sai mutum ya wanke kai amma dai rashin lafiya ma gawa matacce annabi Isa sai ta da shi ne da Allah hannun cikin kabari ya zanta so su mujiza da a yi cewa wannan annabin Allah ya ke wani sai ya nausa ga wannan abubuwan har suka ce sai an saka musu da abinci daga sama duk wani abubuwan da suka musu su ba wai dai suna son ya saka musu da duka Allah mana su ga abinci ya to akan cikin daro akan irin tebur din nan sako da shi da zafin shi ce musu aka yi kicin ne a sama na dafa abinci ta amma shi Allah ba kule shi a ko'ina in ma cewa suke daga bangon nan suke so ya fito ba ma a sama ba daga bangon za su ga ya fito bai dame kuma to Allah shi na ruwansa wallahu ala kulli shay'in qadirun kuma Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu komai muna da taskarsa komai da na ganin cewa wannan handset din wai mutum ne ya kera ta Allah yana taskokin su yanzu da Allah ya ga dama sai ya bude ba taska Allah ya nuna kudura kaga irin wannan handset din sun miliyoyi sababbi masu yi kuma ba kuma turi da ya kera su ba a taskar Allah ya ɗebo su Allah mai iko ne a gani kai ga cewa ai wannan aiki baturi ne kera wannan so da haka ba inda za a samu yanzu ko wani annabi Allah ne ya ce addu'a a gani yana ganin kawai ba zai yi ba dan wannan kera bature ce kera bature amma kuma ikon Allah ne aikin Allah ne so da haka in Allah ya ga dama sai a fito da shi
taguwa fa mutanen annabi salu raƙuma mace suka ce suna so ta fito a cikin dutse fa saboda dutse ya haihu a dutse sai wasu suna ganin ai wannan shine ba za a gaya wanda ba zai iya ba mai wahala dutse muke so ba ya haifi dutse ba ya haifi taguwa mai rai a gurin Allah nan mai sauke ne suna son guda miliyan ma sai a fito musu da zai cikin dutsen nan ba ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rasa ruwa an yi tafiya ba ruwa za a yi sallah za a sha ana jin kishirwa ga dabbobi da wakan da aka hayo su ma suna jin kishirwa to ya za a yi ba ruwa ka zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yan yatsu haka yayi gurin da yan yatsunsa da aka ce a kawo masaki sai ya ce akwai mai dan sauran ruwa ya man dan jika hannu ka ba shi kai dan jika hannunsa kurin da ya ka bismillah kurin ana kallo ka samu bude famfo irin mai karfin nan kurin sai ka yan yatsu ruwan ya ta zuba da karfi masaki na cika ana ta kwasa ɗiba ake kurin ɗiba ake ta yi ana ta ɗiba masu sha masu alwala masu ba da wakai masu ana da zaɓinsa sai da aka ce ai ya isa haka sannan shi kenan ita yi da famfa to kai yanzu sai ka ce to yanzu wannan ruwan daga na fito ruwan cikin annabi kenan ai ruwan ciki ne da ya kare ka gani wannan kurin daga Allah taska Allah wayan min shi ne illa inda naka zainu taska Allah kurin sai ga shi an fito da shi to nan suna da yawa shi Allah ba ban sa ba ban ziga gare shi na'am to Allah ya ce a tambaye su bane sallallahu da yawa ayoyi da muka ba su mabayyana hujjoji ayoyin da suke karara suna nuna cewa gaskiyar annabin Allah da Allah ya koshi to amma wa mai baddal ni'matal lahi duk wanda zai canza ni'imar Allah ya baka ni'ima amma bai hon kai wa Allah godiya sai kai butulci ka canza wannan ni'imar da butulci min bari ma ta atu bayan ta riga ta zo mutum gashi ka zo an kawo ma ka samu mai hon kai wa Allah godiya to ka sani fa inna Allah shadidul iqab lalle Allah mai tsananta azaba ne in ya kama wanne saba mai zugina lil ladina kafaru al hayatud dunya su ba wayannan kafiran an kawata musu sha'awar duniya ne su ji kullum su duniya suke so daga mutum kullum wai shi kullum burinsa kullum duniya kullum ga mutum ya zo yana tunani wai tunani yake ya ga ai ya kara samun wasu abubuwa na duniya yanzu su kuɗi yake so ya kara samu yanzu yana lissafi yau yana da gidaje kamar guda 30 da wani abu amma har yanzu bai mata gida kuɗi a Abuja ba da gidajen shi daga Lagos ne sai ina ne kuma ga wasu na da gidaje a Abuja shi bai da gida kuɗi a Abuja wace hanya zai biya ƙara haɓaka business ɗin sannan kuɗi su shigo mai da yawa ya je sai filaye gina wasu gidaje a Abuja har wani dogon buri yana da gidaje 30 da wani ba Lagos amma kuma kullum tunani yake san mai kaɗan ga wani can bai sami gidan ba ɗaki ɗaya ma haya ma yake yi ya kasa ma haya ma flat sai ɗaki ɗaya kuma yana tawa Allah godiya akan ɗaki ɗayan nan yana tawa Allah godiya a kullum shi cikin godiya Allah yake ɗaki ɗayan na arfa asiri ne idan da ka rasa ɗaki ɗaya waje ke kwana ga yasa ɗaki ɗaya ina gode Allah amma kana da gida 33 ka kasa gode Allah kullum kana hangen gaba ai guri biyu ne akwai gurin da ake so ka hangi na sama da kai akwai gurin da ake so ka hangi na ƙasa da kai a ina ake so ka hangi na sama da kai a wajen bin Allah kaka hangi na ƙasa da kai kai yanzu kana kokarin samun sallar jami'i ba ka wasa to sai ka hangi wasu wanda su ba samun jami'i din sai bayan an yi sallah sannan mutum ya zo ya cika mai ya zo ya sallar shi kadai a masallaci sai zan harfe shi da zai la'asar to da zan kai na kasa da kai ne wannan sai ka hange shi wa mutanen ba su da himma lalle a shirin din wato gaskiya ni ina da himma sosai dan kana hangen wancan za a ga taka himma kar ka hangi wayannan suwa za ka hanga na sama da kai aini idan to ni na ji na samun jami'in sallah amma bana na fulfuli ga wayannan malaman nan su kullum ana idan da sallan ma nafila suke yi sannan sun je gida ba bacci suke sosai ba na suna kiyamar laili a wannan sun kara ne shi ne duk ma shi ban da mahimma to in kana hangi wannan wayannan na sama da kai sai ka kara himma amma kana hango na kasa da kai wanda shi bai kai ka himma ba sai kana ganin ashe din ma na yi kokari sai kana kokari ka tsaya nan gurin kana ganin ai na ma yi a hakan
to a nan gurin da yake shi so kalli na sama da kai a wajen ibada, amma wajen harkar duniya kaka kalli na sama da kai, kalli na ƙasa da kai. Ya harkar duniya cewa ni yanzu to nawa ne da ni ne ina dai manage ban da gidan kaina, to kai duka hango masu gidan kansu kai yanzu kana higher flat 3 bedroom kana biya kuma baka da matsala, to da harkokinka kana iya samun biya da shi. To su za ka hango yanzu yan ƙasa da kai wanda suke fama da ruwan falo ko daki daya ko masu kwana a waje, su wayannan za ka ta hangowa. Kana cewa ga wasu can fa ni na da flat, ga wani can daki ɗaya suke face me and face you. Ana kokawa shiga ban daki ke mana kowa da matar shi a gidan, daga an zo ana kokawa matar ka za ta shiga ban daki ga mijin wata nan shi ma zai shiga, ana cewa zai haƙura da kai ne fa na matsu ku bari in shiga. Ana cewa akwai wani a cikin da fito ba ta wanka samu idan Allah ka fito mun sha magani. Irin wannan gidan akwai tashin hankali malam. To sai ka tuno irin wa'annan, kai kana flat, kai kadai da kai sai iyalinka, to tuno irin wa'ancan ga an su dan kai wa Allah godiya, ashe lalle ni ba karamar ni'ima Allah ya ban ba, ga wasu can suna tuko kawa a guri abin nan. Amma idan kana hangen wa'ancan masu gidajen kansu ba za ka samu godiya ga kana gaskiya wannan suna morewa wallahi, ya ga wani gida malam ba ba shi bayan wannan bai da ko ina da wani gidan kuma bayan wannan wannan gaskiya Allah yana morewa. To in kana hango wa'annan ba za ka yi Allah godiya akan naka ba. To ba a so kana hango na sama da kai a harkar duniya, ka ringa hango na kasa da kai dan kai wa Allah godiya, dan ala ayi halin kafu wani ne. Ba kana ganin kafu wancan mai ruwan falo ba, kai kana flat, shi ko ruwan falo ya wancan mai daki ɗayan nan face me and face you, shi ko mai daki ɗayan ya fi wancan wanda yake kwana ko gida a rumfa, in aka yi ruwa mai karfin gaskiya ɗaya za su kwana. A gani? To wani ya fi wani ne, ala ayi halin za ga duk halin da kake ciki, to da wani zai ganka sai ina ce kai amma kana jin daɗi, kai kana ganin kai baka jin daɗi. Wani bawan Allah ya shiga tsanani, gari ya yi zafi, zai fita da ƙyar za a samu na karya. Lalle da ya yi sa'a. Wato aka yi dace matarsa tana sayar da koko, to wannan kokon shi ne ke dan hawa musu asiri, ake dan samun ake dan maneji. To shi idan ya fita da safe sammakon fita yake yi, da ai sallah su ba zai fita da zai ta kokarin neman abin da za a dan karya. To da ƙyar zai samu wani abu ya siyo kosai, in ya siyo kosai sai ya kawo gida, tunda matar tana koko a zuba musu shi da yara ga kosai an kawo. To yanzu ba zan ci abincin rana da dare a nan kuma kitibin nan yake. Matar su take ta tallafawa wasu lokuta haka. To ita ma matar kana dan adashi ne dan kudin da ka samu dan a samu ana biyan kudin haya, tunda shi ya kasa biya. Abin ya rannan da ya ga kai wahalar ta yawa, don wani lokaci haka za a yi bayan an karya din nan sai kuma dare ba cin da rana. To ana cikin wannan hali rannan da ƙyar da ya fita da ƙyar aka samu na siyo kosan nan, da ya siyo kosan ranar ma na kosan kaɗan aka samu, ba a samu siyo inda aka saba siyowa ba inda zai shi su har da yara, sai dai mutum ɗaya ci. Da ya taho zai tafi gida ya ce kai wannan wahala ta yi yawa, yanzu wannan kosan ma ba zai ishe mu duka ba, sai dai mutum ɗaya ci, ni wannan bala'in ma ba ganin kashe kaina ba. Sai dai samu igiya zai hangin ɗin kansa a kan bishiya, sai dunkule ko sai ya tura aljihu ya hau bishiya da wannan igiyar, ita na gudun ɗaurawa a jiki, da ya gama ɗaurawa kafin ya zo ya zura a kan shi kunnan sai cika. To wannan ƙosan na mai cin ƙarshe mana. In ya so dama ai ba ƙoshi ake ba kullum, yau da samu da cinye shi na ƙoshi, da san cewa ni ma dai na more, sai in tafi layar a haka. Da ƙosan nan kurin ya kama ci ya cinye, sai ya rage irin kayo din nan, ya dunkule takardar kurin rubuta ƙasa kurin, yana ƙwarin gyara igiya zai hangin ɗin kansa, sai ya ji ana alhamdulillah, ya sun kuya ga wa yake hamdala haka, ashe wani ne ya yi ta yawon neman abin da zai ci ya rasa, yana zuwa sai ga murgo takarda daga saman bishiya, ya bude sai kayo ko sai da ɗanɗamin sama, shi ne ke tawa Allah godiya, shi zai ci wannan kayan yana tawa Allah godiya, alhamdulillah fara ci. Hango ya ga
ƙayan fa ya sami ki to Allah godiya ni ko na cinye kosan ba sosai amma ba Allah godiya ba zan kashe kaina ina ganin Allah ya takura mu ga wani nan da ya fi da talauci shi bai ce Allah ya takura mai ba ce gaskiya wannan abin na butulci ne sai sako ya kwanta igiyar sai sako Allah ya taimake shi ya zo kai ka tambaya wannan kai aka yi sai ce nan ani tun jiya wallahi ban samu abinci ba a gani sai shi tun jiya ma bai samu ba amma bai tunanin zai kashe kanshi ba kai gashi ka samu na jiya ka samu na yau a gani to yasa ala ayi halin sai ga duk halin da kake ciki to ka madara wani to yasa dole a gode wa Allah ala ayi halin alhamdulillah ala kulli hal shine na'am to su wayannan kafirai an kawata musu san rayuwar duniya yasa suna san duniya kullum tunanin su duniya wa yaskharuna min alladhina amanu suna yin ba'a ga mu'minai suna musu ba'a suna musu izgili su ga mu'minan nan wallazina taqaw su wanda tsoron Allah kuwa fawqahum suna sama da su yawmal qiyamati da dashin alqiyama su mu'minan da ake musu ana musu ba'a a nan duniya ana ganin ai ga mu'minan nan kasan akasari idan annabawan Allah suka zo suna kira zuwa ga Allah wanda suke fara bin su talakawa ne da suke fara bin su ko annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba ga fara bin shi ai a gani ba yasa nan kafiran ba manya-manyan garin makaɗin manyan arna suke ganin suna cewa to shi to kana so ma mu dan zo mu ji alan nashi aje abin yake ne amma kuma muka zo duk wanda suke zo na gun nashi talaka ne ma da mutane rigunan sun yayyage wasu ma ba sa wanka sai sati daya so da ma sai wankan bai riga za a canza za mu cikin su zauna har zo suna cewa annabi to wayan kana so mu zo ka kori wayannan da suke tare da kai wayannan talakawan ka kore su kurum in dai kana son manyan mutane sai ka kori wayannan mutanen ba su da amfani ka kore su Allah ya ce a'a wanda fi rizal ladina yad'una rabbahum bil ghadati wa yashhaduna wajahu Allah ya ce ina ya za a kori wayannan mutanen ai ko da wasa mutanen da suke ta ambatan Allah safiya da bare ta yakin shi ganin kuma suna kiran Allah Allah suka sani su ba duniya ce a gaban su ba to haka su ma duk annabawan da haka su ma suke fama da irin wannan a gani na to su mu nan a ran lahira fawqahum suna sama da kafiran to da darajar da Allah zai ba su suna sama da su wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba sai ya ga dama kudin Allah zai baka arziki in ya ga dama ba tare da wani ko dalili ba sai da wani dalili Allah ya ga dama kuma sannan zai baka arziki zai baka arziki ba tare da lissafa ba kai ta ba kudin za ka Allah ya saka musu arzikin malam kamar ba iyaka a ce ma ba ma iyaka din amma a gurin Allah yana da iyaka mu ne a gurin mu za mu ce kai abin bai da iyaka amma a gurin Allah babu abin da za a ce wannan uncountable ne a gurin Allah komai yana da iyaka wa kullu shay'in inda kullu miqdari na'am كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا به وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم Allah tabaraka wa ta'ala yace kana nasu ummatan wahidatan ai mutane sun kasance al'umma ce guda daya tunda kan annabi Adam da aka taho ana nan kan addinin nan na Allah to sai daga baya sannan aka fara samun matsala aka fara samu suka fara bauta kuma wannan Allah shine Allah ya taso annabi Nuhu alaihi salam isa tsakanin annabi Adamu da annabi Nuhu shekara 2000 da lokacin ga duniya ta dan fara yawa
ka san zamanin annabi Adamu alaihi salam duniyar ba da yawa ai su ke na mutanen duniyar daga annabi Adamu sai matarsa na Hawwa sai ya'yan nasu ba su da yawa su ke nan a duniyar su ne mutanen duniya kuma shi yasa kaga to yanzu za a yi aure ya za a yi sha'anin aure ɗayan annabi Adamu na zai samu mata saura bayan da za su je shi yasa tagwaye Hawwa take haifa in za ta haihu sai ta haifi mace da namiji tana haihuwa mace da namiji har aka zo kan dan auta ya zama shine mutum daya shine zama annabi shi su duk sauran sai ba su samu annabcin ba sai shi dan autan da ya zama gamban su shi kadai ne bai da shi ba tagwaye ya zo ba sai zama annabi shi su to su wa'annan da ake tashi masa da namiji yanzu ya za a yi sha'anin aure sai Allah ya ce kunga shari'a da sauki tunda yanzu ba ya da ra'ayi an ce yanzu wannan mazan zai su nemo mata a wani babu matan kuma wata zai aure su a wani so da haka sai a aure juna Allah ne sai a yi yadda za a yin tunda ana haihuwar tagwaye ne to yanzu wannan misali mu ce wannan Hassan da Husaina kan ba za su yi aure junansu ba to sai wancan Hassan da Husaina wa'ancan na kasa sai a yi canji shi wancan Hassan ɗin ya auri Husaina wannan Husaina wancan ta auri Hassan ɗin wannan shi ne misalin abin ka gani tun da yanzu kuma ya fi lokaci ɗaya kun sha mama lokaci ɗaya aka yaye ku kuma za a samu cikin wayancan aka yabe su to yanzu shi kenan ku yanzu kun zama kamar wani gida ne daban tun da ba wasu sai ku to yanzu a iya aure sai wancan ya zo aure wannan shi ma wannan ya zo aure wancan ba ta na samu rikicin kabila da habila ba so da shi kabila wacce aka fi su tare kyakkyawan gaske ce shi ya riga ya kama aka ce ina ai ba haka wannan tara ka fi ku kun sha ma lokaci daya sai dai ka auri waccan to wacce kuma gaskiya ba da wannan kyau ba ta wacce ta zo tare da habila daga shawa ya da haka sam to fa kaji rigimar da aka fara yin ta a duniya rikicin da aka fara a duniya rikicin akan mace aka fara rikici a duniyan nan akan mace shi yasa laifin da aka fara a duniya shine kisa aka yi kisa akan mace bisa da shaɗan ya gano wato lalle wato su ɗan adam ɗin nan ashe akan mace za su yi kowane laifi to na samu babban tarko sai shaɗan ya mai da mata zama tarkonsa su ne igiyoyinsa da yake sarrafa mutane da su yake nan kuwa kajin da aka sai ga shi so da an ce ba za a yi haka ba sun tsaya yana taurin kai a zo a yi kurbani a yi kurbani shi kenan kowa ya kawo abin da yake harkarsa wanda Allah ya kaɓi nashi wannan shi kabila manomi ne ya sai ya kawo damin hatsi ya ajiye shi kuma habila mai kiwon raguna ne sai ya kawo rago ya ajiye sai to Allah ga kurbanin da muka yi mun kawo in ka yadda ni zan auri wannan yaren to ka karɓi nawa wannan mai kan to Allah ne magana in ka yadda zan aure ka karɓi nawa ita dai wannan kyakkyawa ba kan ta ake ta wannan abu kowa ya zo ajiye to a tsaya ana kallo Allah zai aiko wuta daga sama wata farar wuta ce ba mai kona abu ba fara ce ta zo ta ɗauke hukunci da shi suna bin shari'arsa bil haqqi dan gaskiya liya kuma bainan nasi Allah ya yi haka ne dan yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi a cikin abubuwan da suka samu sabani a ciki shi sa sai Allah ya koma zannan ne su kuma da littafi wanda za su yi aiki da shi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu ba kuma fa kowa ne yayi sabani a cikin wannan littafin ba sai wa'anda aka ba su littafin an ba su littafin ya riga ya zo musu amma kuma suka juya lamarin ba sai da sun bi Allah ba to su wayannan sun yi wannan abu ne kuma bagiyan bainahum dan hasada tsakaninsu musamman abin da yahudawan nan suka yi ga littafin nan ya zo musu sun gani ga sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam amma suka jujjuya abin dan hasada ba sa son a ce wannan alkhairi na khitamin nubuwati ya fito a cikin larabawa sun ba su ya fito a cikin su banu isra'ila kuma ba hakan Allah ya tsara ba fa hada Allahu alladhina amanu sai Allah ya shiryar da mu'minai da suka imani
lima khalafu fihi min al-haqqi bi idnihi sai Allah ya shiryar da su wa'annan mummunan sai Allah ya shiryar da su ga abin da suka samu sabanin nan aka samu bacewar wasu a ciki to sai Allah ya shiryar da su suka gane gaskiyar su shikenan suka rike gaskiya kuma suka bi Allah bi iznihi da izinin sa ya wannan abu wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqimin Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici sai ga Allah mai muwafaka ya tsaya kan bin Allah na'am أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب Allah tabaraka wa ta'ala yace am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum shin Allah yace to ai ku yanzu ma duk zamanin naku bi ma'ana ba to bal hasibtum ai ku kuna tsammanin cewa ne kuran an tadkhulul jannata za ku shiga aljanna ne kuran ba wani wahala walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum kuma ba tare da irin abin da ya cika da abin da ya samu wayanda suka wuce gabanin zuwan ku na wahalhalu ba tare da ya same ku ba abin da kuke tsammani kenan tunda kaga wanda su wani Allah ya ce suna tsammanin kurin su shiga aljanna kenan dan kurin kai yanzu ka zama mummuni ka ba Allah can ba Allah na cewa asiban nasu an yi turaku an ya kulu amanna wa la nuna shin mutane suna tsammanin za a kyale su kenan kurin sa kai kurin kun ce kun imani da Allah kuma a kyale ku ba a musguda muku a duniyan nan ba ka fuskantar matsaloli a ba zai yi ba ai mun ne Allah baya kyale shi haka ka zauna kana cikin jin daɗi kurin ba matsala a ba zai yi ba mun ne ba kyale shi haka sai Allah ta aiko mai masifu kala kala dan a jarabi imaninsa don kuma a sa ya dawo zuwa ga Allah magani dan a sa ya dawo ai kaga duk wannan masifun da samu mummunai wato ana so su dawo zuwa ga Allah ne wani ya shafa ya samu duniya Allah ya saka mai duniya sai ga ya manta da Allah to da wata matsala ta zo kuma sai ya tuno da Allah yanzu sai kuma ya fara addu'a an tuno da Allah ka gani to Allah baya so ku nisa da kofarsa shi yasa sai ta aiko ku da wannan masifu kuma dan ya jarraba imanin shine ai yasa haga wato annaba ba sa zama haka Allah yana aiko musu da masifu kala kala saboda su na annabawa dama karin daraja ne a gurin su duk wani imtihanin da suke shiga daga annaban Allah suna shiga wasu matsaloli a rayuwar duniya na karin daraja ne su a gurin su shine to mu ma duk wanda ya hakuri mu ma a cikin mummunai in dai kai hakuri to za ka samu gafara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ba zai kyala mummuni yana ta yawa tafi da kasa ba sai ta akwai mai bala'ai in dai zai hakuri yace hatta daidai da kaya da su soki mummuni to kita ma sai ga Allah ya mai gafara akan wannan duk musibar samun mummuni in dai zai hakuri ya dangana ita sabanta ga Allah to akwai gafara da zai samu a ciki ba a tafiya a banza a ce ka sha ka fuskanci matsaloli a duniya kuma a ce kuma a'a sai dai dama ka rusa abin ne amma in ka yi haƙuri ka dangana ga Allah ka yi sadi ka san wannan daga Allah ne ka ta roƙon Allah ya yayi ma to shikenan to ga wannan ka yi haƙuri akai to za ka samu sakai ka a wurin Allah Allah sai ya ma gafara wasu zunubai akan wannan na to shine Allah yake faɗa cewa kuna tsammanin ne cewa an tarfalul jannata za ku shiga aljanna walamma ya'tukum mathalul ladina khalaw min qablikum a gani walamma ya'tukum lamma idan fi'il mudari ya biyo bayan shi to zai ba da ma'anar nafiyu a gani a ce ko bai riga walamma ya'tukum shi sa kuma za a samu jazama a shi fi'il mudari din
to amma da yake wannan filin motalli ne a ƙarshen sa a ta ya ati, to shi da zaman sa zai zama ai hasafin wannan yaɗin ne, zai hasafin ya, to shine jazmar da aka yi wa da lamma ɗin ya mai. Inda ce aka yi lamma a ta, fasarar lamma a ta yayin da ya zo, aka a ta filin madi ne, lamma a ta yayin da ya zo, amma lamma ya ati ya ati filin mudari'a ne, ba za a ce yayin da yake zuwa ba, a'a bai riga ya zo ba. Shine walamma ya atikum mathalul ladina khalaw min qablikum, kuma a ce irin abin da ya samu wayancan al'ummar da suka wuce kafin zuwan ku na tsanani da bala'i, a ce bai riga ya zo ya same ku ba ku shiga aljanna, a'a sai kuma ya zo ya same ku wannan abin. Sai matsaloli sun same ku kala kala, ba a shiga aljanna haka sai an biya kuɗi. Sai ka biya kuɗin abin, sai ka fuskanci wannan matsalolin a duniya, kai ta haƙuri. Ba kallon sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam irin haƙurin da suke ta yi, sun sha wahala. To kuma ka sai kowa sha wahala, kowa da irin wahala hawa ne, wani zulumi da sauki, wani zulumi da tsanani, gashi nan dai kala kala. Wani a jarrabe shi da rashin kuɗi, wani a jarrabe shi da rashin lafiya, wani a jarrabe shi da rashin zaman lafiya, wani a jarrabe shi da masifu dai, gashi nan kowa da irin nasa kurin. Kuma kowa so ake yi haƙuri ya dangana ga Allah. Kasancewa wannan abu daga Allah ne. Na su wayancin al'ummar da suka wuce ba, masatuhumul ba'asa'u wad-darra'u, tsanani ya same su, ga tsananin rashin kuɗi, ga tsananin wad-darra'u, ga tsananin kuma rashin lafiya, duk ai fama da wannan abubuwan. Amma suka yi haƙuri suka dangana ga Allah. Wa zulzulu, an girgiza su malam, sun sha wahala. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi, har manzon yana cewa tare da sauran mamman suka tare da shi, yaushe nasarar na, yaushe taimakon Allah zai zo ne. Wahala ta yi yawa. Ka duba abin da ya auku zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, yawmul ahzab, ran da kafaran nan suka yi cincirundo, aka haɗo kan larabawa, aka je yahuda suka zugo larabawa, suka yi haɗin kai, aka yi cincirundo, aka zo aka yi dafifi a kofar Madina. Aka zo ba ƙarfi da yaji za a shigo a murkushe musulmai, sun zo da yawan gaske, kuma musulmai an musu zuwan bagatatan ba shiri ba zato. Ya za a yi? Ikon Allah, a wannan rana aka samu daurin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, sahabin nan da ya sha wahala kafin ya zo sare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya rasulullahi, ga shawara, ni a can ƙasar mu ta Farisa irin haka ta taɓa kasancewa, maƙiya suka kawo mana yaƙi, aka ga to ya za a yi, ba a yi shiri ba. Idan aka bata shigo cikin garinmu, komi nasara sun cuce ba, ƙa'ida maƙiya shigo cikin har garinka a yaƙi, ko ka nasara ka kore shi, za ka tarar an gama ya maka ta'adi, ya barna maka abubuwa, ya maka barna da yawa. To yanzu ya za a yi, suka shawara, bari a haƙa rani ƙato a can wajen can ƙofar wajen shigowa garin, ƙatar rami mai faɗi da tsayi kuma da zurfi, baya da za a yi ka ce za ka garatun shiga, an ka shiga shikenan ka shiga ba fitowa. In kuma ka ce dokin ka zai tawo da gudu ya tsallake, ciki zai fada. To irin wannan suka samu nasara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka wannan shawara ta Salman al-Farisi, yace to ma hakan zamu yi. Manzo Allah ya kira sa bai maza a zo a fara haka rami, ya rika shata musu, sai a ɗebi adadin mutane, ku sai manzo Allah ya shata ku haka nan gurin, ku kuma ku zo ku haka nan, yana ta zazzana musu. Aka dinga yi malam, kafaran su ba san me ake ciki ba. Aka haka wannan ramin, to ana cikin haka ramin ne ma manzo sai aka tarar da wani dutse mai tauri, an sa diga an yi kwal, sai ga ko tsagiya ba ya yi, sai da ka je ya yi kara, da an ɗora mai diga sai ka je ya kara, amma ba zai tsage ba, ya ƙi yadda ma ya fashe, ba alamar ƙwazanewa ba, da na cika aka ce wannan dutsen har sai na zai da shi, ce kunga wannan dutsen sai an gaya wa annabi. Aka ce ya rasulullahi, an tarar da wani dutse mai taurin kai, aka ce a zo a gaya ma, sunan da Allah ya taso a lokacin kwana uku ba ci abinci ba, da ba na ke kwana ba, kwana da kwanaki aka yana na haka ba, masu nan kwanan nan abinci haka mutum ne ruwa gida ɗan ci wani abu ya dawo, wani kuma bai da shi to ba ana wannan halin bane. Wani sahabi da ya ga annabi, kai alamar jikin annabi ba a ci abinci ba,
sai ya je shirya abinci a gidansa, amma abincin tsanani in an bai yawa mutum 10, tsanani kenan mutum 10, kuma ga mutane kalli yawan adadin dakarun da suke wajen haka raman nan, ana da makwacin yawa. Sai islalu a koyi ya rasu da lai a gida na shirin wani abinci, amma ɗan kwarya ne bai da yawa, sai dai za ka zo da wasu 'yan sahabbai kamar 'yan kaɗan dai haka, yan tsanani dai ka auce in an yi ƙuba dai 10 haka. Allah ce sai masha Allah muna zuwa, sai ce ina jama'a, kai jama'a ku aje diga duk ku zo mu tafi gidan wani a je a ci abinci. Sai ce ya rasu da lai na bayi bayanin cewa abin na bai ce ba komai haka za mu tawo. Aka ɗebi jama'a duk ku zo mu tafi gaba ɗaya, aka tafi ba aka je mutumin nan ayi hankalin shi ya tashi, randuna an zo an cika mai gida, ya za a yi mai sauƙi fito da shi kurin. An ga ikon Allah, abincin mutum 10 mutane ɗaruruwa, kowa sai da ya ci ya ƙoshi aka bar abincin, kowa ya ci ya ƙoshi aka bar abincin. A gani? To lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zancen wannan dutsen nan cewa dutse fa yayi taurin kai, ya Rasulullahi sai ka taso. To lokacin ba riga an ci abincin nan ba, kwana 3 Annabi bai ci abinci ba. Aka zo Annabi ce ku bani diga, aka ba shi diga da ya dora dutsen nan, sai aka ji kurin a maimakon da yana cewa kallin na alamar cewa ya taurin kai ba zai tsage ba, wa ai yanzu ana dora ne da wannan karin ba fashewa yayi. Karma Annabi ba na wasa bane. To a nan gurin mai Allah yake so ya nuna, a nan ba mu'jiza ake so a nuna ba. Idan aka ce mu'jiza ce ta annabci, to ai annaba dama yanzu ko ba sa diga din ba, ko haka yi da dan yaba ya haka zai fasa shi. To ba mu'jiza ake so, ana so an nuna muku karfin annabi ne. Wannan nan ba ana magana mu'jiza bane, karfi ya annabi mai karfin gaske ne. Ai rasulul malahim ne. Allah tsarin da ganin annabi ka san mai karfi ne, ko da dirin da yake da shi da tsarin da ganin sa ka san kai wannan ba kai karfi sosai malam, mai karfin gaske ne. To saboda haka wannan da karfin nan karfi aka nuna, ba na magana mu'jiza bane a gurin, karfin aka nuna kurin, aka dora mai kurin sai gashi ya fashe, sai ga wani haske ya tashi. Yana tashi sai Allah ya nuna annabi cewa to musuluncin nan ba zai tsaya a iya nan garin nan na Laraba ba, sai ya tafi can garin wani ba Laraba ba, sai ya tafi su Farisa, ya ƙara dorawa na biyu, ya ƙara fashewa, sai sai ya ƙara tashi, musuluncin sai ya tafi garuruwan su kaza, ya ƙara na uku ne gaba ɗaya sai tarwatsi. A na farko da zai tarwatse ga baki daya, amma so da a nuna wa'annan albishir ga musulmai ya kwantar da hankalin ku, musuluncin nan sai ya ratsa duniya ga baki daya, shi da aka raba a gida 3. To manzo Allah mai tsananin karfi ne, ba na wasa ba. Shi sa ba iya mai. Ya aka da Rukana wani jarumi dan kokawa ne, ba a kada shi, champion ne, ba a kada shi. Ya ce manzo Allah, to ko za ka dan shigo ne kai ma dan gwada maka. Kai yana ganin a tunanin shi ai annabi haba mutum ne suka buga da shi, manyan masu ji da karfi sun buga da shi, ba a taba samun wanda ya kwantar da shi kasa ba a ka da shi. Shi yasa ya aje wasu akuyoyi, ce ga wannan akuyoyin yake ga annabi, inda annabi ya yi dinsa ya dauka. Shi ko annabi wannan akuyoyin ya fi so ba, in dai hannun ɗinka ka musulunta kurin shi ne musulunci ake bukata, ka amince. So yana ganin kamar impossible ne ma a ce annabi ya yi dinsa, ya ce ya amince kurin. So da shi a tunaninsa ai ba zai kayu ba ne, isa ya amince inda har an kada shi zai musulunta nan. Annabi ce bismillah, aka ja daga, mutane suna kallo ba, aka fara daga tuka annabi ya daga shi haka, abinda ba taba yi ba. Yawa ce wanda mutum an raba shi kafafun shi da kasa, kai gashi annabi ya daga shi sama,
juyar da shi nana shi da ƙasa. Mutane abinda yau a ce yau bayan wani ne a ƙasa haka, sai ya ce a to ai kashin mace ne, ai ban shirya ba ka bari shirya a nemi da to shirya yanzu a sake je sakarwa a sake. Ka shirya? Na shirya, bismillah. Aka fara taka haba na bai ƙara daga shi, ƙara nana shi da ƙasa. Ya ce kai wato da na fi son shirya sosai ne ai. A ce a yanzu ma baka shirya ba. Ya ce ai yanzu ma ban gama shiryawa yadda ya kamata ba. To mu je na uku. Shikenan ka shirya? Ka dai shirya? Na shirya. Ka shirya? To bismillah. Haba taka Allah bai ƙara daga shi nana shi da ƙasa. To yanzu ba ya tabbatar ainihin ɗinsa. Ya ce na yadda da aka fashi akuyoyin na annabi ya ce a ni ba su ne a gabana ba, rike akuyoyinka. Shi kullum muradin shi musulunta. A gani ya sa an can karfi ne, annabi sallallahu mai karfin gaske ne, ba na wasa ba ne. Kafirai bayan da za su yi da shi, in ma za a zo a gwada kashi ne, bayan da za su yi da shi karfa ne malam, ba na wasa ba. Na sai wannan to kaga a wannan lokacin nan ba, a wannan zamanin yawmul ahzab din nan, gazwatul khandaq shine wannan yakin da aka yi na haka ramin nan. Ai bayan an gama haka ramin, wato su kafiran da suka taho suka zo sai su ga wawa keken rami, suka ce kai ka ga wata sabuwar makida, wannan laraba ba su taɓa sanin wannan ba. An zo za a yaƙe ku nan da nan kun haƙa rami haka cikin ƙananan kwanaki, mahaukacin rami, kawai wannan laraba ba su taɓa sanin wannan ba. Abin sai ba su mamaki. To yanzu ta yaya za a iya a haurowa ba ta yi ba. Sai suka kafa hemominsu daga nan gurin, sai daga nan da ake ta cillo mashi da kibiyoyi. In sun cillo su ne su cilla nasu. A wannan cille-cillen da an samu wasu musulman da wasu an musu rauni ma, wasu ma yan kaɗan da ya zara su. To aka samu kuma wasu daga cikin kafaran suka nemi su zagaya ta wata hanya, akwai wani ɗan saƙo da za a iya saƙatawa a ɗan shigo. To nan ma Allah ya sa dakaru a gurin, aje a tsara gurin. A ranar aka san waye sai da Ali, don suna wannan bakin gurin da aka tsare gurin. Sai ga Amr bin Abdul, wani katafaren kafiri ne, sadauki kuma ana ji da shi, in ya fito ana tsoronsa, kakkarfan bala'i ne. Su suka biyo ta wannan hanyar za su kutso da shigo. Aka zo ba aka ja daga a gurin nan, su sai sun shigo, ga musulmai sun ja daga kuma ba za a shigo ba. Sai shi ya dan zo kan shi kirari, gani na fito cewa musulman a cikin waye yake so ya uwarsa asara ta ya wani ya fito yanzu, waye yake so ya ƴaƴansa asara su zama marayu, waye yake so matarsa ita ma ta zama zaura yanzu ya fito. Sai musulman nan so da mugun mutumin nan karfin gaske ne, an san shi. Na farko sadauki ne, na biyu baya da tsoro, na kuma ya iya yaƙi, da yake mayaƙi ne sosai. Sai kowa ya kasa fitowa, aka dai shi tukunna. To ana jira kuma da Allah ne zai faɗi sunan da za su fito, ya ce kai wanda wani ku fita, tun da kowa bai fito ba. Kowa ya shiru. Sai mutum ya ga ba wanda ya fito, ya kan shi kira da irin wannan arasa zai fito, halimin mubaris yana ihu. Sai aina jannatukum, ina aljanna ta ku take? Kun yi shemu da ihun azin cewa kuna da wata aljanna, ko kun mutu za ku tafi aljanna. To ku zo an aika ku tafi can, in gaske ne abin naku. To sai dana alkurin sai dana shi baci, ya shi za mu tsaya wani kafirin banza ya ɗaya na ta gaya wata yin wannan magana. Sai ya fito ce ya Rasulullah kamar izinin tunkaru wannan zinnan soke mai kanshi. To
to a lokacin sayyidina Ali yana matashin saurayi bai fi shekara irin 22 haka zuwa 3 ba, kaga ai matashi ne, amma ba duk da kuruciyar nan ba akwai karfin sadauki ne malam, ba na wasa ba. Sai manzo Allah sai tausaya mai, ganin cewa akwai manyan mutane. Manzo Allah ya duba kuruciyar sayyidina Ali ya ce Aliyu je zai ka zauna a sunna. To sai biyayya zai zauna, shi ko wancan jahili sai kara kirari ke kansa, wai ya ke ne na fito na rasa wanda zai zo tunkare ni, da kun shi mutuwa kun zo yaƙi ba kwa tsoro, ku an kashe kuma kun mutuwa shahada an kai ba za ku wuce aljanna, to ku fito yanzu nan cikin lakutan. Sai dina lai kara fita shi, ya Rasulullahi kamar izini mutumin nan iba ɗaure shi ne, kamar izini mu tunkare shi. Wanda Allah ya ce Aliyu ya Ali ya Ali sai ina lai kara zuwa ya zauna, mutumin nan fa ya kara tada kura a gurin nan, ya ja dukin shi wani kwabo a gurin, ya tada kura yana jin daɗi, an kasa fitowa. Ya yi kirari ni ne wane ni ne kaza ni ne wanda in na fito ba wanda ya sai fito sai a gabana, ni ne kaza kai. Sai dina da ya fito wata uku ce ya Rasulallah, izinin gurin da ke jira a gurin ya Rasulallah, kai izinin ta kara mutumin nan. Annabi ya ce Aliyu amuru ne ba, annabi ya ce sai dina da ce wai amuru waye shi, ita yana gaya mutane wannan maganganu, in da ke izini ya Rasulallah magana ta izinin ka ake jira. Annabi ya ce na ma izini. Haba sai da Ali ya fito shi ma fara kan shi kirari, so da wancan yana kan shi kirari, ke zamanin ba yi kirarin bane, ce ni ne Haidara, kusan Haidara larabci irin sadaukin zakin nan. Kun sai da Ali ba shi kada ya haifa a cikin Ka'aba, kuma hayo ba kara ko wani a cikin Ka'aba, a cikin Ka'aba aka haife shi. An zo ana dawabi na guda ta balle a cikin Ka'aba aka haife shi a ciki, shi kada ya kai wannan gatan a duniya. Haba da suka fara karawa da ɗan halikin nan malam, da yake shi ɗin ma sadauki ne, ai kafin da za a fara sai ga sai na Ali ya ga hamna a yaron tashi saurayi haka, ni ƴaƴana ma ina da yana zai game shi, ce kai yaro saurara, ka a ce in ne faɗa da kai kowa zai ce na ci zalinka, sai a ce da Allah yana faɗa da sa'an ƴaƴan shi, sai a ce wannan cin zali na yi, so da haka ina tausayin ka koma. Akwai masu shekaru iri na su ya kamata su fito, amma kai yanzu a iyanka asara ka koma. Ya ce ka gaje cika bakin ka ne ya ishe ni kurin, a yau zan sauke ma kanka ne yanzu, kashe ka zan yi yanzu nan. Ne kace ka ce an gaya ma. Sai shi ma ya fusata, aka fara tun ana yi da takobi ta kai yanzu a nuna kwanji, aka zo sai kurin karfi za a nuna yanzu, an aji zancen takobin ma yanzu an nuna karfi malam. Kura ta tillike aka daina maganin su, tsabagen kura sun tada kura a gurin, masu karfi biyu ne suka haɗu suka tada kura, aka kasa gane su ma yanzu. Sai sabai hankalin su ya tashi, kai ya Rasulullahi hanya ba za ka yi addu'a ba kuwa, to sai na Allah addu'a fa. Sai annabi ya ga ai irin nan gurin ma ba sai addu'a, saboda ai yanzu ana karo ne tsakanin zallan imani da zallan kafirci, sai a sa Allah ido kura a ga. Haba can kura malam tana ƙara tullikewa, aka ce ta kabbara, sai yadda Ali ya wata kabbara, ashe da ya samu ya luguyuguita mutumin nan, da ya luguyuguita shi, haba da ko takobi da ya nema irin sara aka kurin malam, sai aka je ya kabbara Allahu Akbar, sai sahabbai aka fara su ma Allahu Akbar, sai murna an yi nasara malam. Sai ga wancan banzan kuna daga amurkar da shi a kasa, an gama da shi malam. An gaya musulunci wasa ne, zallan imani. Sai da na Ali ne fa, imani ne zon surutun sakura a gurin malam, ba wasa. Shi sa ake cewa shi karrama Allah wajhahu, Allah ya kara karrama fuskarsa. So da kula sauran musulmai ai da daga bautar gunki ake ga zaka musulunta, shi ba
dan gidan annabi ne shi dan yana karami a gidan annabi ya taso isa zuwa musulunci sai da ana karami musulunci ya zo bai balaga ba yana dan karami musulunci ya zo isa kurin shikenan sai aka shiga baki daya isa shi da tun farko bai taba gunki sujuda ba isa sai shi karramallahu wajahu shi sujuda da ran da ya fara sujuda a duniya Allah ya sujuda to shine to kaga a wannan fa lokacin wannan yakin musulmai an girgiza so da ana zaune ne a guri ga karancin abinci ba a zuwa gida akwai masu dai sun lalewa su dan je gida wasu na neman izini sai ya rasulullahi dan izini za mu dan je kuma gida mu dan kinsa mu dawo sai annabi musu izini wasu kuma ba sa neman izini ko sun lalewa suke su gudu to ana ba ke ta kwana da kwanaki kuma ga kafaran nasara ta cillo kibiyoyi da masu yasa bacci ma da daddare ba iya yiwuwa da daddare ba bacci da rana ba bacci ga yunwa wahala aka yi kwanaki wahala har ta kai musulmi an girgiza mana a lokacin nan to karshen lamari sai gashi Allah ya kawo nasara sai gashi Allah ya fara sannan alaihim rihan kuma nasu tana fada musu aka tana diba kasa tana zuba musu a fuska wajudan lam taraha da kuma dundunan mala'iku da ba ku ganin su ma suka zo suka ƙara kora su ika na kore su aka samu salama ne karshen wannan yakin sannan kowa ya samu salama kuma shine Allah ya ce ala na'am inna nasrallahi qaribun lalle taimakon Allah yana kusa to za su Allah ya kawo na'am to lokaci ya wannan sai mu sa aya صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الا كان له وسيله والفضيله ودرجه عاليه الرفيعه والمقام المحمود شغلنا الله يساك مسجد على خير ما لم نكن عند العلم الله يساك مسجد على خير That's what I do. kamar mu cika addu'a wanda yake tambaya don biyu ne zan guda kwano ne bari mu ga uku ya ce na farko yana son a fassara ne wannan ayar inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah yana faɗa cikin wannan aya yana cewa ud'u rabbakum ku rika roƙon ubangijinku tadarruan kuna masu tadarru'i shi idan kana roƙon Allah ana so ka rika tadarru'i kana kaskantar da kai ga Allah kusa haka shi na cikin ladabin addu'a ka sun koyar da kai ba daga kanka sama ba ka sun koyar da kai amma ka daga hannayenka ka daga hannaye kana roƙon Allah amma ka sun koyar da kai kana tadarru'i ga Allah wa kufiyatan kuma abin a yi shi kaman ƙasa da murya kana roƙon Allah wato kai ƙasa da muryarka ba sai dan shi Allah ba ne sai ke ba dana kai ta mai ihu in za ka roƙe shi innahu domin shi Allah la yuhibbul mu'tadina baya son man sallake iyaka da wanda aka ma iyaka ba su ka sallake gurin kaka mutunta a da ala ayi hali to sai yake cewa wai wannan ayar tana nuni ne cewa an hana daga murya da yin zikiri. A'a bai fahimci abu bai da kyau, ba wai an hana daga murya da yin zikirin Allah cewa za a yi zikiri kada a daga murya ba ne. Ai daga murya da zikiri baya gani ba Buhari ya rawaito hadisi bane ne cewa inna rafa al-aswat bi dhikri kana bi ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa daga murya da zikiri ya kasance tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ne rawaito hadisi yana cikin Bukhari. Shi daga murya da zikirin Allah ba. Ina da jiya ne a cikin karatun da muka yi
da Allah ya ce wa zikrullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikran wancan ambata iyayen da suke yi daga murya suke yi Allah ya ce an canza muku ba iyayen ku za ku ambata ba Allah za ku ambata kamar da za ku yi kiran iyayen ku to an canza ku kira Allah yanzu aw ashadda zikran kuma zikirin da za ku Allah ya fi wancan ma tsanani to su ake su kasa da murya wancan suna da karfi an ce ku yi yafi nasu hadisul qudsi ya tabbata a annabi sallallahu alaihi ya bayani cewa Allah ya faɗa ya ce ninna tare da bawana yayin da yake ambato na fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi idan wannan bawan nawa ya ambace ni a sirrinsa mana a sirrance bawan da ya ji shi yake ta ambato na yana ta zikirin Allah Allah ce zan ambace shi ni ma a sirrina a sirrance wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairan min mala'in idan ya ambace ni a cikin taron jama'a to yin zikiri a cikin taron jama'a an kawo cewa a yi zikiri cikin taron jama'a sai ku ya sirrance ai kowa ya san da an kawo zancen taro ai da ake so a sirrancen kai kadai aka faɗa yanzu ka to shiga cikin ayarin jama'a masu zikiri na ga shi to yanzu daga murya kenan za da ka'idar jama'a da an ce jama'a na taro kai ma ka san gudun sai ka ji daga murya in dai taron jama'a ne to ba za ka da an shiru ba ka'idar jama'a sunan da dama gurin daga murya ka gani shine saboda haka su da yake mutanen da shedan ya riga ya ribace su ya hana su yin zikiri kuma ya nuna musu cewa su mai aiki su dakatar da masu yi su hana masu yi su da suke ta neman irin wannan hanyoyin a ga cewa sun hana ku yin zikiri su ga cewa sun hana ku yin zikiri ai ba wai zance ma daga murya suke so a daina ba zikirin ne ba sa so a rike yi gaba daya kuma babu inda Allah ya ce wazkurullah zikran qalila ba mutum Allah ambato ne kadan ambato kadan babu inda Allah ya faɗa haka sai da wazkurullah zikran kaseeran ambatan Allah da yawa ake yi sai mana ta ambatan Allah ko da yaushe wani ma ya tambaye manzo Allah ya ce tsakanin da shari'a yayi yawa ya rasulullah ka bana abu mai sauki da zan rike mai sai manzo Allah ce la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah mai annabi ya shi zikiri ya bashi kaka ba rasa kai bushe kullun idan a dangace da ambatan Allah kai da zikiri ko da yaushe na ku zo na kuna zikirin Allah ga hadisi ya tabbata muslim ma ya rawaito la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi ma 'inda makkar mutane za su taru su zauna suna ambatan Allah ta'ala to sai nutsuwa daga Allah ta soka musu sai rahama daga Allah ta lallabe su sai kuma mala'iku sun zo sun kewaye su sai kuma Allah ya ambace su a can malawar ala mutane da Allah ya ce jama'a qaumun jama'a su taru suna zikirin Allah kuma manzo Allah ya kara cewa idan kuntum bi riyadil jannati farqahu idan kun zo wucewa wajen dausayin gidan aljanna ba wucewa za ku yi ba kuma ku zo na kiwata da ku ci abin da ake ci a gurin sahabbai suka ce wa riyadul janna menene kuma dausayin gidan aljanna annabi ya ce hilaqul zikri da'ira zikri duk wanda ai da'ira ana zikirin Allah to kai ma ga yace ka warware musu gaskiya kiran Allah ake yi shedan kuma baya kauna irin wannan da'irorin baya kauna shi sa kullum wasu wasan da yake wa jama'a sa agent da suke mai aiki ina ƙara ingiza su ina tunzara su ba su ina ƙara turo su su kuma suna jin daɗi suna shedan aiki suna shedan aiki ba sani ba ko ma sun sani ka gani saboda haka to ba ka ba da Allah na shi ma wancan hadisin da ba a baki zaka hujja da shi hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar yana sallah sai ba a ji karatun annabi ya ce a ai sallallahu alaihi wasallam da kana daga murya kana sai shi ai kina ga shi ubangijin yana ci shi kuma sai da Umaru da annabi ya wuce ya shi kuma yana sallah yana daga murya da ƙarfi yana karatun sallah
kuma annabi ce shi ma ya rage ya dan rage muryar tashi sai sai ya rasulullahi ina zuwa da kafiran nan a ga wannan ana maganar sallah ne ai ana maganar sallah ne shine to sai ya tambaye shi da biyu wai ya ce kuma ya kasara a yayin me shi ana akwai lokaci tukunna akwai lokaci wai yana tambaya ne akan wai ana bula ana menene ana daga bula ana sirrantawa kuma aka zo ana bayyana waya mai sa ana nafila ana karatu ana sirranta shi ba a bayyana shi amma idan zo irin sallar na ta dare sai kuma ana bayyana ba gina nan wannan addu'a da ake ta alƙuna shi dai kawai bayyana karatun sallar wai a to shi wanda mai shi bisani bane ai a nafilan ma ai ana bayyana karatun sallar nafila ba sai lalle wacce ta tahajjudi ba karatun nafila in zaka nafila da rana to shine zaka yi ta a sirrance karatun amma na fila dare ana bayyana karatunta na fila dare ana bayyana karatunta tambayar ya kamata ya rubuto ayar kamar yadda ya rubuto ta farko saboda ba ya tsana ta bincike yana wannan sai ya ce kuma ta ƙarshe ya ce malam wai mu yan dariƙa mun yi kama da kirista a cikin abu da bakwai wai suna taron kirsimeti mu ma muna taron maulidi da sauransu wato wai zance a ce wai min gaba da kirista ai in dai haka za ce za a rika duba abu a ce abu kaza min gaba da kirista to awal za a rika lissafawa wanda su ma abubuwan da suke yi kuma sai kamar suna da yawa ka gani to ba wannan bane magana shine ba zancen wai kama da abin nan ba illan can kama da wani addini ne ai addinai da dama idan ka duba za ka ko na ba ana yin shi a wannan addinin a kuma bai kama da shi ma wani addinin ana yi kirista ba su addu'a to musulmai idan su yi addu'a su ma su kama da kirista kenan ko mana idan an ce wato wai yin maulidi ya zama ai kama da kirista shi sa za su maulidi babu kyau to daga yanzu wanda ya ɗauki wannan idan ya je ne addu'a tunda kirista suna addu'a da zarar shi ma ya yi addu'a to shi ma ya kama da kirista a gani so da haka abin da za a duba shi ne addu'a ya take a nan za ka duba su kirista ya suke nasu addu'a suke roƙa suna roƙan jesus ne a matsayin shi na ubangiji tunda su a gurin su jesus ubangiji ne kai ko musulmi kana roƙon allah ne a matsayin allah shine ubangijinka to in kun yi kama a wajen addu'a to a wajen manufar makasarin addu'ar kun saɓani to so da haka in ma wannan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kama da kirista a wajen yin maulidi to a wajen manufofin taron an yi saɓani shine a wajen manufofin taron a duba yadda tsarin abin yake akwai saɓani a ciki maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa yake zuwa ba sai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gaishe a gurin maulidi masoyin annabi ne makin annabi baya zuwa kaga wannan shine shaida na farko kai ga wani taro ana yi taron soyayya taron masoya manzon Allah
haba mala abin gwanin daɗi a faɗa ma a ci taron masoya manzan Allah sai a ce ke ga wasu samfanin sa da su fika su kuma suna zagin su kuma yanci sai a ce wancan makiya annabi ne su kuma ka ji matsalar abin su wayanda suna nuna soyayya ga annabi wancan kuma suna cewa suna kafurta suna bid'antar da su suna cewa masu yin wancan taron gara da ka je wancan taron na maulidi ka kwana gara ka je ka kwana gurin da ake fati ana shan giya ana rawa da yan mata ana shan sigari da giya da iskanci kala kala ana kada kade ka kwana a wannan gurin ya fi ma da ka je ka kwana a wancan gurin da ake maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam su wancan taron suke faɗan wannan yanzu masu faɗan wannan soyayya suke nuna annabi kiyayya suke nuna annabi kiyayya suke nuna annabi kuma su ma sun san kiyayya suke nuna annabi haka buɗe baki ka ce wai da aje a kwana a gurin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam gurin da ake kwana ana karatun qur'ani ana salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ana karanta tarihin manzon Allah tun daga farkon rayuwar shi kaji yadda musulunci ya zo yadda musulunci ya yada a duniya ana karanta maka darajoji na annabi sallallahu alaihi wasallam ana ƙara binciko ka kana ƙara jin shauki da soyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam ba malam san manzon Allah ba wajibi ne fardu ainin ne san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sallar da zaka a duniya in ka je lahira babu san manzon Allah shirme kai wallahi wuta zaka shiga wallahi duk sallar da kai inda babu san manzon Allah wuta zaka shiga san manzon Allah wajibi ne dole ka so shi a ka'ida kuma duk abin da ya zama wajibi to abin da za a yi sai an yi wannan abin sannan a tabbatar da wancan to wannan aikin shi ma ya zama wajibi ya zama wajibi ka gani saboda haka ka ga ashe tunda maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine gurin da ake ƙara kunna san annabi sallallahu alaihi wasallam a mutane a ƙara diddiga shi a ƙara tabbatar da shi a zakatan al'umma a ƙara shi to shi ma ya zama wajibi akan su rika yi shine amma sai a samu wani makiyin annabi da kilafika yana ce muku wannan guri da ake wannan abu na annabi sallallahu alaihi wasallam da ka je gurin ka kwana kana jin yaban annabi kana jin tarihin manzon Allah kana jin darajar manzon Allah da ka je ka ji wannan ya ka je kwana gurin da ake taron shan giya ake zana ake iskanci kala kala ka kwana a wannan gurin ya kuma kaji kuran an kwangila an ɗauki shi na aiki shi ne mana ba masoyi annabi bane kowa ya san ba masoyi annabi bane kana son annabi da faɗi wannan magana ba za ka faɗi wannan magana ba so da haka mu wannan ba hujja bace ka zo ka ce mana wannan magana kuma ka zo ka ce mana bid'a ce to zo ka ga mana cewa bid'a ce ka ce mu da bid'a ce to sai a tambaye ka me bid'a sai ga mana me bid'a a musulunci manzo Allah ya haramta mana yin bid'a ya ce dukkan bid'a fata ce amma kan manta manzo Allah ya ce da mu taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha ka nahariha la yazigu anha illa halik ban bakku a hausa ba na bakku akan farar hanya kalkal daren da kamar rana yake ba zance a cewa ga duhu hanyar da bakku akai ba mai kada cewa daga wannan hanyar sai wanda ya halaka to wannan hanyar sai mu je mu tsaya kanta mu duba da annabi ya ce da mu bid'a kasa ce kuma bid'a wuta mu je mu duba ai ya mana bayanin bid'a din da Buhari da Muslim sun mana bayani hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam me yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun wanda ya faru wani sabon abu wani zai kirkiro shi ya fare shi a musulunci wanda da ba kayan musulunci bane ya zo da shi daga baya ya cusa ya zama cushe wannan shine raddun shine abin korewa ita ce bid'a da annabi yake yi har yanzu ba ta ga hadisi ko ayat qur'ani ko me ya take a ga wannan muridin nan ya ce ga wani hadisi da manzon Allah ya hanya to ina las kawo tun da ko babu shi kai ko kai da zama wala a gani to da haka shi hakikanin bid'a abinda ba na musulunci bane a zo a kawo shi za a tuba shi a musulunci shi da bid'a amma duk abin da yake da asali a musulunci to wannan ya shigo man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah wa la yunqasu min ujurihim shay'un ba za a ce duk wanda ya sunnan da wani sunna shi ne ya faru wani abu wannan abin yanzu shi ne ya faru shi amma a cikin musulunci
kayan musulunci ne zai fito da shi nuna al'umma to za a bashi ladan shi ya faru wannan abin kuma duk wanda zai aikata irin wannan abin yana da kamashin lada sannan wala yunqasu min ujuri shi ba za a raga da cikin ladan wa'ancan ba a bashi a'a lada da ban Allah zai bashi to sai da haka yaya za a yi ka zo ka ce da mu wai kai ba za a yi maulidi ba wai hujjar ka shine cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai maulidi ba annabi sallallahu bai maulidi ba shi sa tunda annabi bai maulidi ba sahabbai ba su maulidi ba kai ma ba za a maulidi ba kuma kana faɗan wannan maganar dan abun haushi ka faɗe ta kuma a gurin tafsiri ka ma yasa faɗa gurin tafsiri kai a gurin tafsiri to sai ka ba mu amsa annabi ya tafsiri ko sahabbai su tafsiri da azumi to a cikin da shugaban yan bidiya kenan kai da shugaban alƙalai na musabaka annabi ya taɓa shi da musabaka zamanin sa ko ka fa annabi sa hadisi qur'ani ne ka fa annabi sa hadisi qur'ani ne shi bai ga ayyan musulmai bai ce kun ga Allah shi da musabaka har musabaka alqur'ani me yasa bai ce yayi ba ka zo kana yi kai ba ce kai bid'a ba saboda musabaka har kan samun kuɗi har kan samun kuɗi shi kuma mai har kan soyayyar manzon Allah ba kuma sai dai a kashe kuɗin ma ko ba zai kashe kuɗin shi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma shi dan ba zai kashe kuɗin sa irin wannan harkar ba ina sai dai a ba su musabaka musa'abaka to ga tahajjudi nan da yanzu kowa na ta yi da masu kin maulidi da masu son maulidi duka ana tahajjudi a gaya mana akwai ranar da manzo Allah ya tara jama'a ya ce to yau azumin mu 20 ku fito za mu fara tahajjudi za mu soka alqur'ani a cikin kwana 10 da ya rage a faɗa wannan hadisin a ce ga wata ran annabi ya tara mutane ya musu limancin tahajjudi za a yi kwana 20 yanzu kullum a ido shida da ran sallah an yi sauka ko so ɗaya ba ta yi ba kuna kurkin maulidi kuma kuna tahajjudi to shine in dai kun ce maulidi bid'a ne annabi dan annabi bai yi ba to tahajjudin ma shi ma sai ku ce shi ba bid'a dan shi ma annabi bai yi ba ku daina daga yau kuma ku daina tafsiri da azumi ku daina musabaka abubuwa da yawa ku daina su ku daina taron kaddamar da kaseti taron kaddamar da littafi da a daina su ya dalibai taron ya dalibai na makarantu kuma duk rusa makarantu islamiyya kaga wasu makaranta aka gina zamanin annabi islamiyya a ya ba a ce ga wata makaranta madrasa kula kaza a zamanin annabi akwai ta ba rusa din wannan makarantu sun zama da bidiya su ma mutane ba ku bayyana bidiya ba kullum kuna mutane shi ne kullum ku je ku tsaya mu karatu ku bayyana ne bidiya da annabi yake nufi sahabbai sun fi fahimta sun sun da sun fahimci ne annabi ne da bid'a shi sa suka yi abubuwan da annabi bai a zamanin shi ba abubuwan ne suka kawo da zamanin annabi ba a yi shi ba kaga to da sun fahimci ne annabi ne da bid'a ba yana da wani abin da bai yi ba ba shi yake nufi ba wai abin da annabi ba yi shi a zamanin shi ba wanne yake nufi ba abin da ba na musulunci ba da za a tusa shi a musulunci shine kullu bid'a duk wani abu da wani zai kawo sai ya auna shi da ma'aunin musuluncin nan shin wannan dama kayan musulunci ne yana cikin musulunci ko baya ciki musulunci bai san da shi kawo shi daga kayan gaba ta wannan shine bid'a ka gani abubuwan nan sahabbai suka yi wanda ba yi zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba san zamanin annabi qur'ani babu shi wani a ce ga complete book qur'ani babu shi zamanin sai na buga aka da qur'ani ya zama wurin da littafi ka gani ko ya san zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yin limancin asham sai zamanin sai na umaru da gero shi aka zo aka tabbatar shi ake yi mun wani zai ce ma a ya taɓa samun wani hadisi wani sahabi ya zo manzo Allah yana nafila da daddare a watan Ramadan sai dai bishi dami da gari yawa ya je ga wasu da su ma suka ba annabi jami da gari ƙara wayewa aka zo sai aka yi yawa annabi sai bi fitowa ya musu sallar ya ce kai kowa ya je kayan sha gida to da ana da kada Allah ya wadauta muku to an ka ce wannan hadisin da shi zaka hujja cewa an yi asham kai annabi ya kwande wannan abu ya ce kowa ya je kayan sha gida ai kwande wannan abu to me yasa sai namu ne da shi tunda ai kwande yanzu babu shi a zamanin annabi kenan babu shi sai na umar ne ya dawo da shi ya kiro shi kurum yasa ai ya samu challenge a farko shi ma wasu abin da ce ba zai zama mi abin da annabi bai ba sai nuna masa a wannan bid'a ce mai kyau yace ni'matul bid'atu hadhihi ma dalla da wannan bid'a sai na umar ya ma dalla da ita saboda abu ne mai kyau
abu ne kayan musulunci ne wannan ba na wajen musulunci kuma yanci bid'a bane kayan musulunci ne wannan sai da Usman shi ma ya abin da zamanin annabi ba yi ba da ya halifin sai da Usman ko ba ya san zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kira sallah daya ake yi ko da sallah asuba ce kuma ake mata biyu amma ko da sallah daya ake yi amma zamanin sai da Usman ya ƙara kiran sallah a sallar juma'a so da ya ga yan kasuwa ba sa rufe shago su zo sallar juma'a sai da ana jere da sau sannan mutum na ƙwarin kafin gama rufe shago ga alwala an tsere ma da zaka daya shi ne to yanzu a kiro kiran farko a da sai liman ya zo ya shigo masallaci ya hau kan mambari sannan za a kira sallah sai fara huɗuba shi sa kafin wa'annan su gama rufe shaguna a je a alwala lokaci ya kure kuma zancen ma watan juma'a al'amuru ku shi kenan ya kirkiro kiran sallah farko ya ce a kiran farko ko ba ya rufe shago a je a wanka ga masallaci sannan za a kira na biyu wannan kiran farkon shi kiro shi zaman annabi ana yi ne ba a yi sai da sai na Usman shi ma ya yi bid'a dan so mutane ba su fahimci bid'a ba wato ana nufin sai na Usman bai san ma'anar bid'a ba kenan shi ne matsalar su Allah ya mana muwafaka Allah ya kara mana soyayya annabi Allah kuma ya kara mana ganin darajar annabi Allah kuma ya sada mana manzon Allah da salatul fati Allah ya raba mu ga masu musulmi Allah ya kara musu rama kuma da san cika da imani اللهم يا رب كل الخير يا محمد الله ولا رب يغفر عليك يا رحمة المسلمين الذي بشير اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم بارك على تسليم الانصار اليك صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين يا رب العالمين فرج عن سيدنا محمد يسر لنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.